Assalamu alaikum ɗalibi ɗaliba ko kuma ce ɗalibai, ya danganci wa ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci kuma barka da zuwa MALAMINGIDA.com ma'ana makarantar matasan Arewa. Ina mana barka har yanzu da shigowa sabuwar shekara kuma ina so mu ci gaba daga inda muka tsaya. To a darasin da ya gabata wato mun ziyarci manhajar yanar gizonmu inda aka ce mana account ɗinmu is suspended kuma mun tura wasiƙa zuwa ga wato su Q servers cewa fa ga halin da ake ciki sannan muna so mu farfado da wannan domain name ɗinmu. Kamar da na faɗa yau za mu biya za ku gani yadda za ka dawo da ita. Wato abin da nake so mu fahimta a nan da ban faɗa a wancan darasin da ya wuce ba, so nake mu sani cewar idan muka biya kuɗin suspension wato aikinmu da muka baro da kafin can za mu samu kusan komai yana nan. Idan har muka wuce wani lokacin da ba ma ɓangaren suspension to duk abin da muka yi da duk za su rushe kuma sai mun sake daga farko. Saboda haka bari mu nufi fuskar na'ura domin mu ga abin da za mu koya a yau. To kamar da muke iya ganin fuskan ita browser ɗina har yanzu muna suspension, bari sake ma wato garwa ita browser domin mu sake gani. To yin haka ke da wuya na shiga wato email address wato na riga na masu wasiƙa. To idan muka lura a nan za mu tar da cewa na tura wasiƙa kuma sun turo invoice misalin karfe 11:30 na yamma. To na tsaya ne domin tabbata cewa komai ya daidai kafin mu ci gaba. To amma kafin nan ma sun turo min wasiƙan ba su samu daman biya ba saboda wasu shagulgula da kuma ayyuka da suka sha ƙarfin mu. Saboda haka bari mu zo mu nan wato inda dashboard ɗinmu kenan take kamar yadda muke gani ana man maraba ana. To da shike muna da abin da za mu biya gashi nan an ce mana muna da invoice guda ɗaya. Idan muka zo mu nan za mu tana ce you have one overdue invoice, to ana so mu biya yanzu. Saboda haka sai mu zo mu inda aka ce pay now. Bari mu zo. To anan na zaɓi hanyar biya ta wajen Opay. Saboda haka bari zan zo ni nan ya sai je na zaɓi Opay tunda kusan kowa yana da wannan account ɗin sai na ce proceed. To anan za ta kawo ni shafi inda zan wato sanya wasu bayanai a kaina cewa ni ne nake da wannan account ɗin. Saboda haka bari na rubuta. Shikenan sai na sa wato login digit dina. Idan na yi sai na ce next. To anan ya nuna min cewa to ya za a yi biya ga wallet da sauransu sai in ce yanzu zan biya yanzu. Sai na zaɓi nan sai na ce pay now. To za su tura wato saƙo kamar da nake gani a waya cewa in ni ne in rubuta. To zan rubuta. To ina kammala sai in ce pay. To yanda muka gani kun ga mun gama biya. Sannan tunda mun kammala za mu koma za ta da mu bayanan zuwa shafinmu na Q servers domin mu ga shin mun ya ita wato website ɗinmu za ta kasance. Saboda haka a nan an nuna mana cewa ga receipt kuma mun riga da wato mun biya. Saboda haka sai mu koma back to client area namu. To idan muka koma za mu ga services ta dawo wato 5 dama kafin nan mu fara 4 ne, sannan bugu da ƙari akwai mutuni da ake min cewa fa akwai domain name da ya kamata in biya. Kamar da muka faɗa wato so nake mu sani cewa a nan kawai ina kula da website guda wato 5
idan na zo ne nan bari in nuna muku ɗayan browser ɗina, ɗayan wato kamfani da nake wato hosting, wasu website ɗin suna nan da yawa. To idan na zo ne nan, wannan tana Amurka ne kuma ina biya wato da dala. To idan muka lura dalilin da ya sa nake so kai ɗalibi ka iya, ke ɗaliba ki iya, wato so nake musan da cewa ni wato na ci alfanun abubuwan kuma na san me nake samu, sannan kuma idan kuka lura za ku tarar da ga sunan a nan. So in na zo ni nan za ka ga ina da domains da yawa kamar da muke iya gani. Saboda haka tun da mun kammala bari mu zo mu nan wato email ɗinmu sai mu ga me suka ce. To nan sun nuna mana cewa fa starter pack ɗinmu, bari in koma baya. So sun nuna mana cewa fa yanzu tun da mun biya an dawo da website ɗinmu, an cire mu daga suspension. To me zai faru? Sai mu sake zuwa nan wato ita browser ɗinmu, tun da dama an ce mana an yi suspending ɗinmu. Saboda haka bari mu garwaye ita browser ɗin mu ga abin da zai sawwaka. To mun fara ganin cewa ita wannan tambarinmu ta fara dawowa, amma za ta dawo a hankali. Bari mu koma nan sai mu zo mu ɓangaren service. Idan muka zo ɓangaren service yanzu kaga suspended ba komai, sai mu zo mu active, sai mu gangaro wajen zakaiya.com.ng. A nan sai mu shiga control panel. To a control panel ɗinmu sai mu gangaro nan inda subtitles za mu gani a nan. To idan muka zo WordPress, sannan sai mu zo sai mu login a matsayin admin. To a nan za mu da cewa ana mana maraba kuma mun dawo a wato website ɗinmu. Saboda haka idan na zo ne nan na ce bari visit site, bari in buɗe a sabuwar tab. To za mu da cewa website ɗinmu ta dawo yanda muka batta, ba tare da abubuwan da muka sanya sun ɓata ba. Kamar da muke iya gani, wannan abubuwan da muka yi ne dalla-dalla, kuma ita website ɗinmu tana mana maraba. A yayin da za mu ci gaba da sauran darussa, kamar shawarar da na bayar, kada ka yadda wannan halin ta same ka. Amma in dai hakan ya faru, to shi ne fa sai a yi haƙuri, a bi dokokin da ya kamata, sai a farfado da ita website ɗin. Kamar yadda nake faɗi, na faɗa, kada ka karɓi kuɗin shekara ɗaya idan har wani ya ce yana so ka gina mara website. Shawarar shine ka gina taka tukuna kafin ka gina ta wasu. Kada ka fara samfuri akan na wasu. Saboda haka ina fatan ka ji daɗi, kin ji daɗin wannan koyarwa, kuma insha Allah za mu ci gaba daga inda muka tsaya. A madadin kowa da kowa da ke malamingida.com nake cewa na gode da zarafin da kuka bani domin in koyar da ku a daidai wannan lokaci. Kamar kullum, idan har kana da gudunmawa da kake so ka taimaka wa wannan makarantar, muna da details ɗinmu a description, sannan kuma a duk wace hanya da kake da shi da za ka tallafa, muna maraba da shi. Domin wayansu abubuwan da muke karɓa, kamar a ce rajistan su jaruman malamin gida da baraden malamin gida, idan muka dubi yanayin da abubuwan da muke aiwatarwa, to kawai ana turawa ne, kuma muna neman ƙarfafawa daga gare ku ɗalibai da kuma mutane da suka ga ya cancanci mu bunƙasa yanayin ilimi, musamman ma ta hanyar da za ka iya kama sana'a kai tsaye. To ba tare da na jawo wani dogon surutu ba, a kasance tare da mu a darasi na gaba. Na gode.